cikin masoyan da suke da rayuwa a cikin da'ira ta bairar da ka ba mu barhama. Kana da sun share hawaye idaniya da kusance ka tabbatar ba rai da zuciya. Daga tsanani ba za na manta da zubar da ta mini sutura da ima da hasken ta yake isar mini liman da iman cikinsa a kai min idan gani jigo ne gare ni wanda yake ba da magani na dukkanin abin da ke sa ni zama a tsanani burina wala ya tada na zauna a dab da kai. Kana da sun share hawaye idaniya da kusance ka tabbatar ba rai da zuciya. Assalamun alaika ya sitirallah mai gida. Assalamun alaika ya ruhullah amada. Assalamun alaika ya abanna na sajida. Assalamun alaika ya sirrin da ka sujada. Assalamun alaika ya sanadin yanzu har ada. Assalamun alaika gaibun gaibu ka tausaya. Kana da sun share hawaye idaniya da kusance ka tabbatar ba rai da zuciya. Ya sarki gaban ka kowane boke yake zuwa kai ɗaya ne ka share kowaken duka da har da uwa share min nawa ka ce mini in zo mi haɗuwa a mafarki ko ko a gasikan kasantuwa shi ɗaya ne burin da ke raye ciki a rayuwa ya yi dukai hijabu kanka a yada a tausaya. Kana da sun share hawaye idaniya da kusance ka tabbatar ba rai da zuciya. Ruhina yana ta yi mini zafi ɗawainiyar soyayyar ka ce ta sa na ji na ɗau ra'aniyar nema ko zan mutu ba za na gaza ba tafiyar da nake yi akan tafarkin da ya zarce kimiyar ko wani rai akwai abin da yake sa shi juriya ni kuma na wasan kake karfafa rai da zuciya. Kana da sun share hawaye idaniya da kusance ka tabbatar ba rai da zuciya. Ya sitirar ilahura ya jikina da zuciya a tafarkin da ya fi kowane ƙarfi a duniya da ta zuzu ta rayuwa ta wada san ka indiyo ka kananan a nan cikin duk kwayar idaniya burina kawai in ganni a fadar ka kai ɗaya mu kasance a tare kowane ƙarni na rayuwa. Kana da sun share hawaye idaniya da kusance ka tabbatar ba rai da zuciya. Ga idanu suna ta zubi da hawaye rashin ka ne sun narke suna kwararar da ruwa hakan ka ne ya mai tau sai ka tausasa ruhi ganin ka ne za ya tsayar da dukkanin wani kunci kiran ka ne ce min zo na zo gaban ka masoyi nufin ka ne za ya nufa na samu dukkan kusancin kusantuwa. Kana da sun share hawaye idaniya da kusance ka tabbatar ba rai da zuciya. Na rantse ko da a ce mutuwa ce silar zuwa na kasance da kai Muhammadu na ba da rayuwa a cire ran a bar ni tare da kai da a garkuwa tun da a yanzu ma ina raya adab da mutuwa ba wani ji da za ya ji mini daɗi a rayuwa in ba kai ba da hawaye zan ba wa rayuwa. Kana da sun share hawaye idaniya da kusance ka tabbatar ba rai da zuciya. Na mutu ba mini cikin ka ayaman surul haya duk da biyar da za ya yo kai daidai a hanya ka sitartan jiki saboda mutuncin sai gigiya ka yi mini la manin ganin ka a ruhi da zuciya shi ɗaya ne farin ciki da muradi na rayuwa ka yi mini dan shiga
na tsaya cikin yabon ga a ƙaran kusantuwa na kusanto mafi kusancin DM da rayuwa sanadin rai da rayuwa hadiri yau akai ruwa na saman da kanin halittar Allah ko garkuwa ba abilla na jibi dan abdullah ki inuwar ceton da kamu minai ya mahamudu garkuwa Kana sun share hawayen idaniya na kusance ka tabbatar ba lallai da zuciya. na tausaya na yi da kai na tausaya na zauna da kai na tausaya na yi da kai na tausaya na zauna da kai na tausaya na zauna da kai na tausaya na rayu da kai na tausaya na zauna da kai na tausaya na rayu da kai na tausaya na zauna da kai na tausaya na zauna da kai na tausaya na rayu da kai na tausaya na zauna da kai ko gana share mu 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 rai da kai ya Muhammad Rasulullah tausaya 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 ya Muhammad Rasulullah tausaya